zamani gani dan dube ni hikima bani zan yi waitin graduation GGASS mun kare aya yan waka yau kan dunmu yayo tsari ɗalibai ga munan tari kowa a cikin mu yayi tari domin murnar graduation GGASS mun kare karatunmu yayo riba kowa kwasin shi yayi zaba wasu daktoci kaɗan duba wasu kasuwa don riba wasu aure har sun tare GGASS na murna min yau kandi muna murna haɗin kanmu mu ɗan nuna min yi hakan mu amfana zumuncinmu zai ɗore yan waka yau gori gelmin yau kandi domin murna na yau waiti zigaye dandaɗo sauti yan waka na yau baitin kandi mun kare yawa yan waka malamanmu na gaishe ku wurin sintin na gaishe ki malam Maryam gaishe ki gaisuwa malam Usaini exam office na gaishe ka gaisuwa malam Abba senior master gaishe ka gaisuwa malam Abdullahi sai master na gaishe ka gaisuwa da digaliyawa gaisuwa malam Sagiru gaisuwa malam Hadiza gaisuwa malam Amina malam Sagiru Suleiman gaisuwa malam Aminu sai malam Sagir Ado sai malam Hamza Khalifa malam Nura Galadima gaisuwa gun malam Abba ashe ɗalibai duk na gashe